Shin kun ji addu'ar da alƙali Zari ya yi a gaban Peter Obi? Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halice mu wasu kiristoci, wasu musulmai. To muna roƙon Allah duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa Allah ya sa kafin zaben ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki daya. Abin da nake so in faɗi shine Allah subhanahu wataala yana iya gyara ƙasa da wanda yake musulmi. Allah yana iya gyara ƙasa da wanda yake ba musulmi ba. Da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗayan mu musulmai, kuma da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗaya kiristoci. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so duk wanda ke kan ƙasa ma ba wai Najeriya ba, duk duniya sai Allah ya sanya mu duka mu zama musulmi. Amma cikin tsarin Allah huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halice mu wasu kiristoci, wasu musulmai. To muna roƙon Allah duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa Allah ya sa kafin zaben ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki daya. Sallu ala nabiyil karim.